level. When she gonna level? When she gonna level? When she gonna level? I want for you to level. When she gonna level? Welcome to another level. When she gonna level? Got a moon and a visible. When she gonna level? Yes, I'm a comfortable. When she gonna level? When you zap my peaceful. When she gonna level? Hard in the edges and sons of fire. When she gonna level? We kill up for him people. He become reliable, more comfortable. When she gonna slow? Now we're hard to have, but force up. When she gonna slow? That a tour and she wonderful. When she gonna slow? You come kasaba, but you double. When she gonna slow? When she gonna slow? When she gonna slow? Baba God make him powerful. When she gonna slow? Got a leg how I durable. When she gonna slow? Okay, when she gonna slow? The drama. When she gonna slow? Talking about somebody in the house. When she gonna slow in the dama? Baba na chilele na na house. When she gonna slow in the dama? Baba muwari gashi achi. When she gonna slow in the dama? Wari abuge kumuruchi. When she gonna slow in the dama? Kakawa atu amuyachi. When she gonna slow in the dama? Idanu biyomuke teberchi. When she gonna slow in the dama? Sula tabere desu. When she gonna slow in the dama? Mugu sopa teye gusu gusu. When she gonna slow in the dama? Baba ya uga watasha. When she gonna slow in the dama? Did it get bit over hard? When she gonna slow in the dama? What did you ask another party? When she gonna slow in the dama? Engineer, I'm a little passion of anger and massage. When she gonna slow in the dama? Yeah, when she gonna slow in the dama? When she gonna slow in the dama? Did it get bit over hard? Hana kariya baba gata gana gawi kada burani. When she gonna slow in the dama? When she gonna slow in the dama? Jirgin fito buhari. Ana kariya baba gata gana kawai ka da burni. When she gonna slow in the dama? Jirgin fito buhari. Ana kariya baba gata gana kawai ka da burni. Baba garin ma uban zara adan dala gane kai. When she gonna slow in the dama? Najeriyar mu mun ga na kwalairu kwanta sai kai. Jirgin fito buhari. Gari ka da kyau bijin Aisha Allah sa kamar kai. When she gonna slow in the dama? Dan kasa baba Buhari bai da rauni. When she gonna slow in the dama? Jirgin fito Buhari. Ana kariya baba gata gana kauyuka da burni. Walken maza uban Yusuf gin jirgin kasa ta. When she gonna slow in the dama? Bangon siga mijin Aisha kun rabe da gauta. Jirgin fito Buhari. Ilimi a dan gari hazken jam'iyyar mu kwata. When she gonna slow in the dama? Ka samu karbuwa baba a kauyuka da burni. When she gonna slow in the dama? Garaje ma Buhari. Ana kariya baba gata gana kauyuka da burni. When she gonna slow in the karfin mu a tawaga Buhari. When she gonna slow in the dama? Jirgin fito ka samu ke tafiyar rufin asiri. Jirgin fito Buhari. Mun so Buhari ko gobe muna fadi da kwari. When she gonna slow in the dama? Gobe tafi baya tsoho zakarin gwaje ma auni. When she gonna slow in the dama? Jirgin fito Buhari. Zaki kana da baiwa. Jirgin fito Buhari. Goya haye wato kuji in kiyar sagawa. When she gonna slow in the dama? Ga ma'ana slow da karfin mu a kauyuka da burni. When she gonna slow in the dama? Jirgin fito Buhari. Ana kariya baba gata gana kauyuka da burni. Da gaskiya ka girme su wajen tara masaura. When she gonna slow in the dama? Masu kokarin su samu su ko kai na kun ka gyara. Jirgin fito Buhari. Maganar suna da rauni. When she gonna slow in the dama? Jirgin fito Buhari. Ana kariya baba gata gana kauyuka da burni. Mu kara addu'o'i da shirin mutunta noma. When she gonna slow?
kimiyya addu'a da farko ai shiga na slawul da dama masu kulle kulle ya rabbu gani hana su karko jirgin fito Buhari duk wasu ayyuka za a gama da an kada ko shiga na slawul da dama mita addu'a dattije talakka ne ma'auni shiga na slawul da dama gargama kitan baba jinjina ma jirgin fito Buhari idan da yana ciki Sabiu zai kula da mu shiga na slabul da dama gama na slabul kura kuma tan dabul kamar ni shiga na slabul da dama jirgin fito Buhari ana kariya baba gata ga na kauyuka da burni injini a malin fashi da baitukan gwani na shiga na slabul da dama yaji a bar komanda da masal mai amana jirgin fito sali kariyara shiga na slabul da dama jirgin fito Buhari ana kariya baba gata ga na kauyuka da burni kaga gare su wajen suya kana da bani shiga na slabul da dama maniri ya gumun kazna mataimakin masali jirgin fito Buhari zan gar da shugaban mata safiya da sauri shiga na slabul da dama a gaida safiya da uran kauyuka da burni shiga na slabul da dama Buhari na kariya baba gata ga kauyuka da burni Hadiza yar bala Usman ga gidan ta yalla shiga na slabul da dama a fado tourist kuma ake kiran mu mun zo jirgin fito Buhari sai na kira uwa sani sanatan mu ya zo shiga na slabul da dama Kaduna Center uba kai kake da burni shiga na slabul da dama jirgin fito Buhari Nasir Danu na Buhari da baitukan sa shi ma jirgin fito Buhari da Aminu da Bama na ciki zantukan da dama shiga na slabul da dama da Aminu da Baya firgita zuwa kan misali shiga na slabul da dama jirgin fito Buhari ana kariya baba gata ga na kauyuka da burni kafin na karkare wakar zan kiran Ameji shiga na slabul da dama roti mi Ameji na riba zarabun ta munci Hadi Nasiri kakarama shiga na slabul da dama jirgin fito Buhari ana kariya baba gata ga na kauyuka da burni mun shiga na slabul da dama jirgin fito Buhari ana kariya baba gata ga na kauyuka da burni mun shiga na slabul da dama jirgin fito Buhari ana kariya baba gata ga dukan talaka harni mun shiga na slabul da dama jirgin fito Buhari ana kariya baba gata ga na kauyuka shiga na slabul da dama jirgin fito Buhari ana kariya baba gata ga na kauyuka da burni shiga na